shi yasa makiyin annabi na jin an yi ba annabi to alkiyamarsa ta motsa. Kun kai shi gurin da bai je ba, ka ji marar mutunci. Ina matsayin annabin yake, ina muka san iyakan annabi ballantana mu shige da annabi gurin da yake. Waye san iyakan manzon Allah? Waye ya san iyakan manzon Allah? Kalma ce mai kama da gaskiya amma kuma ƙarya ake nufi da ita. Kalimatu haqqin urida bihal batil, kalma ce ta gaskiya. A kar a kai annabi a shige da annabi, kaman kalma ne mai kama da gaskiya, sabiya da kaman suna nufin cewa kar a ba ma annabi sufofin Allah, amma ba haka suke nufi ba. Suna nufin kar a ce annabi ya fi kowa, kar a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyiduna, kar a nemi tawassuli da manzon Allah, kar a nemi tabarruki da manzon Allah, wanda dukka ga nassoshi suna ƙaryata su kuma suna mancewa da waɗannan nassosin kuma suna bin takan waɗannan nassosin, amma idan su ya makance. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Nassosi burjik. Ga nasi rigan manzon Allah ne ake neman taimako da shi. Kai wanda kace ba a neman taimakon manzon Allah, to rigan annabi, jubban annabi ake jikawa wa maras lafiya idan bai da lafiya. Jubban yana gun sayyidatuna Aisha, ya dawo gurin sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakr. Duk mara lafiya in aka jika rigan annaba aka bashi, ingantaccen hadisi ne, sun sani mun sani, rigan annaba ake neman warakan cuta da shi, a jika a matsa ruwan a bawa maras lafiya ya sha ya warke. Amma me kataka, rigan annabi ma an nemi warakan cuta da shi, amma kai kana ce baka neman taimakon annabi. Me kataka? Waye kai? Rigan annabi fa sallallahu alaihi wasallam ake jikawa a sha ruwan. Kad dabbobi su fi ku hankali mana. Zaki ne ya gamu da Safinatu maula rasulillah. Safina zai je aika ma annabi, ya raba daji, sai ga zaki ya tunkare shi, ya rasa yayi dai, kawai sai ya ɗauko wasiƙan annabi ya ɗaga sama. Ya abul haris, hazihi risalatu min rasulillah. Ya ce ya kai zaki, wannan wasiƙan fa na annabi Muhammadu ne. Zaki ma ya san waye annabi. Bai farma Safinatu ba sai ya zamanto Ibn Taymiyyah ya kawo cikin mu'jizozin manzon Allah da yake cikin al-furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaytan. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisin, ya kafa hujja da shi, ingantaccen hadisi ne. Safinatu maula rasulullah yace hazihi risalatun min rasulillah, wannan wasikan annabi Muhammadu ne. Zaki ya bashi saboda annabi, ba dan annabi ba da zaki ya cinye Safina, ba dan annabi ba da zaki ya cinye Safina, amma ya bashi, ya masa rakiya. Sai da suka yi nisa he ya rabu da shi ya dawo. Kaga wannan ai albarkan annabi ya ce, ko ba albarkan annabi ya ce ba? Shine abinda al-Imam al-Busiri yake cewa, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi wa lan tara min waliyin ghayra muntasirin bihi wala min aduwin ghayra munajimi. Duk wanda ya kama kafan annabi ba zai kunyata ba, wanda kuma ya ce bai kama kafan annabin ba to dai kunyata, ya jira zai kunyata insha Allah. To Allah ubangiji ya ce wa anta taqsimu bil azlam zalikum fisq al yawma ya isal ladina kafaru min dinikum.